Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Isman. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku hanyar da zaka bi ka je ka sa hoto duk inda ka shiga ka je ka ringa ganin wannan hoton. Misali irin na ɗaura hoto na a jikin fuskan wayana, to zai zama ko Facebook na shiga zan ringa ganin wannan hoton, ko settings na shiga misali zan ga wannan hoton duk da inda na shiga a cikin wayana, ko a ina ne inda na shiga a cikin wayata zai zama wannan hoton ya zama min kaman wallpaper. Dan ganin yadda zamu je mu ɗaura wannan, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna min alamar subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda ka je ka sa hotonka duk inda ka shiga ya zamo wannan hoton za ka ringa ganin shi kamar yadda kuke ganin wannan hoton a fuskan wayan mu. Misali bari ku ga, yanzu mu shiga settings. Kun ga yanzu mun shiga settings mu ba wannan hoton da kuke gani. To amma yanzu bari ku ga muku wani misali da wani application. Abinda zaka fara yi shine zaka je Play Store ɗinka haka. In ka je Play Store ɗinka haka sai ka taba akan Play Store ɗinka. Bayan Play Store ɗinka ya bude, zaka zo nan inda ake searching in application, sai ka danna akan inda ake searching application. Bayan ka danna inda ake searching application, zaka rubuta designer tools background. Gashi nan wannan nan, gashi nan, sai kai ka rubuta shi. In ka rubuta shi sai kai searching, to zai bude ma application kala da kala. To mu akan application din da zamu yi amfani shine wannan application din na farko, gashi nan designer tools din nan, ko sai ka danna akan designer tools. Bayan ya bude ma haka, ga bayanan akan application din, gashi nan sama da mutum 4,000 suka yi review din shi. Sa'an nan daga kan ɗan shekara 3 zuwa sama ne za su iya ɗauko wannan application din. Sa'an nan sama da mutum miliyan 1 sun yi download din application din. Ka ko duk application din da za a ce sama da mutum miliyan 1 sun yi download din shi, kai ka san wannan application din yana da amfani sosai. Kawai abinda zaka yi, zaka zo saman nan sai ka danna install. Bayan ka danna install, to ni ina da shi, ba sai na danna install ba, kawai zan fita fuskan wayana gaba daya. Bayan na fito daga fuskan wayana, ga application din da muka installing din shi, in kai zaka gan shi haka. Gashi nan zaka gan shi designer tool din nan, zaka gan shi da icon irin wannan, kawai sai ka danna akan designer tool din. Bayan ka danna akan designer tool, zaka iya zuwa ka sa shi haka. Misali zaka iya zuwa nan haka ka danna shi haka. Kun gani, in ka danna nan misali zai nuno ma screen ɗinka gida-gida ne, kaga kaman haka zai nuno ma gida-gida. Amma zaka iya zuwa ka sa hoton da kake so ya bayyana. Abinda zaka yi, gashi nan kun ga mu mun taɓa sawa, amma dai duk da haka zan nuna muku yadda zaka je ka sa. Zaka danna nan haka inda gashi nan inda hoton nan yake. Misali in baka taɓa yi ba, zaka ga ba komai, zaka ga kai an sa portrait, ko sai ka danna akan nan. Bayan ka danna nan zai nuno ma hotunan da ke cikin wayanka, sai ka je ka zaɓa hotunan da ke cikin wayar, sai ka je ka zaɓa hoton da kake so ka sa wannan abun. Yanzu mun nuna muku yadda za ku je ku sa wannan hoton. Bayan ka je ka ɗauko hoton da kake so, kawai zaka zo nan haka sai ka danna nan. Kun ga yanzu hoton namu, in kuka lura ga nan ya dan bayyana dishi haka. Nan zaka iya zuwa nan yanda kake so hoton, yanayin kana son shi ne ya ringa nuno shi sosai ko kuma dai dishi yadda dai kake so. To mu bari mu bar shi gashi nan a 70 haka. To bari mu yi minimize mu koma cikin kan abin nan mu.
don kun ga yanzu mun je mun sa kenan. Za mu iya zuwa misali bari mu shiga settings ɗin mu misali haka. Kun ga yanzu settings ɗin mu ya koma haka. Yanzu duk inda za mu shiga a cikin wayan mu za mu ringa ganin hoton nan da muka je muka sa. Kun gani? Duk inda muka shiga a cikin wayan mu za mu je mu ga wannan. Duk inda muka shiga za mu je mu ga wannan settings, za mu je mu ga wannan hoton da muka sa. Ba ma iya settings ba ma, duk inda ka shiga a wayanka za ka je ka ga wannan abin da ka sa gashi nan. Duk inda ka shiga misali, bari mu shiga misali cikin MX player mu gani. Kun ga MX player mu ma yanda ta koma. Yanzu duk inda za mu shiga za mu je mu ga wannan hoton namu. Duk inda muka shiga ko za mu iya zuwa misali, kun gani duk inda muka shiga za mu je mu ga wannan hoton namu da muka sa. Da ka shiga za ka ga wannan hoton da ka sa ya bayyana. Duk inda ka shiga ko ina ka shiga a cikin wayanka za ka ga wannan hoton ya bayyana. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode. Tambakanmu da dawa, wannan duka shine karshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka ɗora wannan wallpaper, da fatan kuma za ku ringa yi. Wannan duka shine karshen bidiyon namu. Mun gode.